manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya raye dararen wata ramadana da salloli yana mai imani yana mai neman lada a gurin Allah madaukakin sarki, za a gafarta mishi abin da ya gabata na daga zunubansa. Sallar dare a wata Ramadan tana daga cikin ibadu masu matukar muhimmanci da musulmi suke mai da hankali akai bisa koyarwa da umarnin shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kira ga maza da cewa kada su hana mata fita zuwa masallaci, amma fa gidaddajin su yafi alkhairi a gare su. Zai zamanto abu ne mai kyau ga mace musulma kar ta wasa da irin wannan ibada a cikin wannan wata, amma fa akwai abin lura. Lallai ya kasance mace ta auna abubuwa kafin zartar da ina za ta yi sallah kuma yaya za ta yi. Da haka yar uwata ki sani cewa idan har Allah ya hore miki dama da zaki samu ƙwarin gwiwa da zaki sallaci wannan sallah a cikin gidanki, musamman a cikin ƙuryar ɗakin ki, to yafi alkhairi a gare ki sama da fitarki zuwa masallaci. Amma idan ba Allah bai sa kina da wani rabo na hadda na alkur'ani ba, ko ƙwarin gwiwa da zaki iya tsayawa ki sallolin nan irin yadda ake bukatar a gudanar da su, zaki iya fita ki je ki sallaci sallan nan tare da musulmi a masallaci. Sai dai akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce an same su kafin fitarki. Dole ne ya kasance kin samu izini na miji ko majibincin lamarinki kafin fitarki daga gida. Dole ne ya kasance idan zaki fita ki fita a cikakkiyar shiga ta kamala ta musulunci, hijabi da rashin sanya turare ko wani abu wanda yake makamancinsa cikin abin da aka hana mace musulma ta siffanta da shi domin jan hankali idan za ta fita. Ya kasance idan kin je masallacin nan to abin da ya kai ki shi ya kai ki, ba hira komai da yadda aka yi ko wani abu makamancin haka wanda zai iya zamantowa cutarwa ne ga sauran yan uwa da suke sallah a wannan masallaci ba. Sannan ya kasance inda zaki fita, musamman idan sallar tahajjud ne, to ya zamanto akwai aminci a hanyar da zaki kai za ta kai ki zuwa ga masallaci, aminci a masallacin, aminci a dawowarki, domin ke mace ce mai rauni. Addinin musulunci bai ba da dama ki sanya kanki a wurare wanda za su zamanto akwai barazana a gare ki ba. Wannan to abin da ya shafi mace musulma ko ma musulmi a bin sallar jam'i daga masallaci, idan ya kasance sauti yana isowa ga gidanki idan ana yin sallah, to wannan matsala ce da malamai suka tattauna a kanta kuma suke da ra'ayoyi a kai, amma dai a takaice abin da ya fi dacewa da daidai insha Allahu shine ya kasance duk jam'in da zaki bi to ba wai kawai jin sautin da amsa kuwa shine madogararki ba. Domin in kina bin sallar jam'i da spika daga masallaci, ta iya yiwuwa a ɗauke wuta ko wannan spika ta samu tangarɗa, kin ga daga nan kema jam'in ki ya yanki. Shi sa zai zamanto lallai ne ya zamanto kina jin sauti, ba wai iya sauti na amsa kowa ba, ta yanda koda sauti ya yanke sautin masallaci zai riskan miki, sannan kuma kina kallon jam'i na wannan masallaci, masallata din. Sannan kuma abu mai muhimmanci da ya kamata shi ma ki lura ko da an samu waɗancan, shine ya zamanto gidanki kina a bayan masallaci ne, ma'ana kina bayan liman ba kina a gaban liman ba, domin wannan shine abin da malamai da dama suka fi tafiya akan shi na cewa duk wanda ya yi sallah zai bi jam'i to ya zamanto yana bayan liman ne ba yana gaban liman ba.